Hukumar Alhazai ta ƙasa na ƙara kira ga maniyyatan aikin hajjin bana da su tabbatar sun yi gwajin lafiyarsu kafin tafiya aikin hajjin. Sannan kuma su tabbatar sun karɓi takardar sakamakon gwajin da suka yi a manyan asibitocin gwamnatin ƙasar nan domin da ita ce za a yi musu bizar aikin hajji. Akwai wasu cututtuka da ƙasar Saudiya ta ce masu ɗauke da ita ba za a bari su shiga ƙasar ba balle su yi aikin hajji. Shin waɗanne cututtuka ne waɗannan? Na farko, akwai cututtuka masu tsanani da suka shafi zuciya, ƙoda, hanta da numfashi. Akwai kuma cutar daji musamman waɗanda ake yi wa gashi. Sannan akwai cutar da ta shafi ƙwaƙwalwa kamar taɓin hankali ko mantuwa. Sai kuma cututtuka masu yaɗuwa kamar tarin fuka. Akwai ma mace mai ciki a ciki. Duk wanda ya yarda ya shiga ƙasar da ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka, to fa akwai sakamako. Wannan kuwa ya haɗa da dawo da maniyyacin nan gida da zarar ya sauka a ƙasar, ga kuma asarar kuɗinsa da zai yi. Matakin da Saudiya ta ɗauka ba a kan maniyyata kaɗai ba ne, ya haɗa da har likitocin da suka yi aikin gwajin. Domin idan likita ya ba da sakamakon bogi, to zai iya kai ga rasa lasisin aikinsa baki ɗaya. To me ya zafi? Mu kasance masu gaskiya da bin doka da oda. Wannan sanarwa ce daga Hukumar Alhazai ta ƙasa, NACON.